يمدني فيه ينور لياليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله يسو زامو دورا ديدي نبقوانا أجيا هر ينزو منا جكين سورة نمي أربالكا سورة النور زامو تاش أكن آية تبو مشاشدة إن الله مجرما لو كاكي تشوى ولولا سمعتموه قلتم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. To Allah tabaraka wa ta'ala mai girma dauka har yanzu yana wato bamu labarin tsarkake da kuma wanke nana Aisha radiyallahu anha Allah ta'ala ya kara mata yadda da girma da daukaka da rahama siddiqa yar siddiq mai gaskiya kuma yar mai gaskiya sayyidina Abubakar siddiq idan mun tuna can baya du'a ne muke katar karantawa jiya da shekaran jiya duka akan wato wanke wannan baiwa Allah daga sharri da aka kulla mata da kuma ƙarya da aka kirkira aka danganta akan mutuncinta. Allah ta'ala ya kuma cewa anan walaula istami'tumuhu, kuma dan me yayin da kuka ji qultum ma yakun lana ana takallam bihaza, dan me a yayin da kuka ji wannan labarin munan labarin ba ku ce baya kamata bai ma yiwuwa a kanmu na takallam bihaza mu ma yi magana da wannan zancen bai dacewa da mu, dan me ba ku haka ba? Ana magana ne da wa'adda suka kirkiro wannan lamari suka yada shi ko suka taimakawa yada shi ko kuma basu yadda ba ma, amma duk da haka sun saki kai labarin su ma gaba, dan me suka yi haka? Bai kamata ma mutum ya ji wannan irin labarin sannan ya dauki labarin ma ya kai shi gaba ba. A ce gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gida mai tsarki, gida mai daukaka, gida da Allah tabaraka wa ta'ala ya yaba, ya maida wannan gidan ya zamanto abin koyi ga dukkan mu'minai. Amma waɗansu tsiraru a su kirkiro ƙarya su danganta ga Aisha radiyallahu anha. Abinda ya kamata shine da zarar mutum ya ji irin wannan ya ce bai ma yiwuwa, ma yakunu lana an natakallam bihaza, bai yiwuwa mu yi magana akan wannan, bari ma mu yadda da magana. To shi yasa har yanzu mutum yana ɗaukan darasi a nan, idan aka kawo maka labari wanda ya shafi mutuncin wani ko wata, to wanda ya kawo labarin ka gaya mashi bai ma kamata a ce shi ya kawo wannan labarin, balle kai ka ji wannan labarin ka yadda da ita har ma ka yada ta ga waɗansu. Domin labari idan ba mai kyau ne ba, ko da gaskiya ne kai in ka yada baka da wani daraja, baka wanda wani lada, baka samu komai ba, bare kuma idan an bincika aka samu ƙarya ne. Allah ta'ala ce subhanak hadha buhtanun azim, abinda ya kamata mutanen da suka ji su faɗi shine tsarki ya tabbata ga Allah. Kaga fa a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam abin ya faru, amma saboda alakan matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Allah tabaraka wa ta'ala, abinda zaka so mu cewa ka tsarkake Allah tabaraka wa ta'ala, bai ma yiwuwa a jarraba Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin wannan jarrabawa. Subhanak, tsarki ya tabbata ga Allah, haza wannan labari buhtanun azim, wato kirfadi ne, wato kirkiran ƙarya ne wanda yake mai girma, buhtanun azim babban ƙarya, wato kiran ƙarya, ƙaryar da aka kirkiro wanda bata aka zo aka faɗi shine wannan labarin. Buhtan a larabci yana da girma kalmar, kuma buhtan din yana da wato ainihin kuma siffa wanda yake mai girma, wato wannan magana bai yiwuwa ƙarya ne. Kuma za ka samu waɗansu yanzu matasa wanda ba karatu suka yi ba,
basu mu kuma kusan inda karatun ma yake ba sai ka samu suma suna sukan nan na Aisha radiyallahu anha mu da a Najeriya shekara 20 da suka wuce in ma ya kai ba za ka taba jin wani ko wanda ake riya cewa malami ne ko wanda ake ganin almajiri ne zai fadi wani abu akan ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na sharri ba za ka samu ba mu a Najeriya Allah ta'ala ya wanke mu addinin da muke yi babu babba ba karami wanda za ka ji ya bude bakin sa yayi suka ga ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam balle a ce matan manzo sallallahu alaihi wasallam babu da shi duk da dingoyin da muke da su da rabe-raben da muke da su babu wani wanda za ka ji shi ya bude baki ya zagi wani sahabi babu da shi a Najeriya sai dai idan bako ne dan wani kasa amma yanzu sai ka samu mutum bai karatun ba bai san hanyar karatun ba bai da ma malami amma sai ka ji ya ce wai an ce ai ita ma Aisha ta yi kawai yazbillahi kamar ka wata kawar shi to wannan ganganci ne babba ko bukatar mutane su san darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su san darajar iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ko kai nan shi wannan mai fadin wanda bai karatun ba ko kai aka zagi matarka ai an ci mutuncin ka a ce ai matarka karuwa ce wai yazbillahi maganan ba ta faduwa shi sai Allah ta'ala ce buhtanun azim iran ƙarya wanda yake kirkiro wanda yake kuma babba ne wallahi marin sa ba karmi ne ba idan an samu irin waɗannan a jakunnuwan su su san irin martaba na rasulullahi sallallahu alaihi wasallam san martaban sabban sa Allah tabaraka wa ta'ala ya musu yabo sun ga annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi hannu da shi wasu ma sun yi amfani da gumin sa ya zaman to turaren su kai baka kowa ba ko a mafarki ba gani ba san kuma ƙarshen ka ba amma ka tsaya ka mai da wannan shine abinda ka dauka a kidan ka zagin sahabbai Allah ya sauke then Allah says the believers should have said why didn't you say hadha buhtan subhanak glory be unto you O Allah hadha buhtan mubin azim this is indeed a great slander this should have been what every believer should have said not for one to even lead a gang of accusing Aisha of this with this slanderous statement one should have declared glory unto Allah the most high that this is even far from the truth how can this be possible that is why when you hear an evil statement against an individual you benefit nothing to broadcast it rather you should keep quiet what more of a situation whereby that statement is rumor and then in the end it is lie so personalities like Aisha and other companions of the prophet sallallahu alaihi wasallam are great personalities of Islam whom Allah the Most High is pleased with Allah has purified them and Allah has spoken good about them therefore one should keep mute about against talking about their honor unfortunately this time around some people emerge in this country which we do not have before in the past 20 years we can never hear of anybody like them despite the factions of Muslims and different factions we have in Nigeria you can never hear anybody accusing Aisha or talking bad against any of the companions of the prophet sallallahu alaihi wasallam however today somebody will just emerge from nowhere and you hear him condemning a companion of Aisha's status of Abu Bakr radiyallahu anhu's status and other companions of the prophet sallallahu alaihi wasallam calling her a name they used to call her they are calling her instead of Aisha they say indo ergarba wal iyad billah how bad is that name instead of even call her with her name just ordinary without even say radiyallahu anha call her Aisha no she does not deserve her proper noun of Aisha she does not deserve radiyallahu anha rather her name is being mentioned as indo ergarba inna lillahi wa inna ilayhi raji'u these people if you come across any of them yours is to try to convince them that
they are exposing themselves to the wrath and anger of Allah the Most High. If you succeed in convincing them, alhamdulillah, they are successful. If they reject, then you have played your own. They are going to meet Allah subhanahu wa ta'ala and explain how they blackmail people, personalities whom Allah the Most High is pleased with. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. تو الله تبارك وتعالى يزو ينا غرغدي غا وئنن متانن دا سكا كيكيري wannan kariyan suka dangana ga Aisha radhiyallahu anha. To abun takeici kai da ma baka wajen yanzu a wancan lokacin. Ga wa'i da suka yi abun ma kana jin irin abin da Allah ta'ala yake ga musu. Kai ka zo ka fada a ciki a wani dalili, babu wani dalili na hankali ko dalili na tunani wanda zai sa kana jin irin waɗannan ayoyin da waɗanda suka yi wanda suke wajen kai nan can ba ma san ka ba, ka rugumo kanka bala'i. Allah ta'ala ce izkum, Allah yana yi muku wa'azi an ta'udu li misli, kar ku yadda ku koma ga irin wannan mummunan abin da ku kai, domin dukan su an masu bulala wa yadda abin ya shafa, amma shi babban su yana jiran azaban sa gobe kiyama, domin wannan al'amarin sai a cikin jahannama, Allah ya tsare mu. Amma su kananan alhaki a cikin lamarin dukan su an masu horo, kuma an yafe musu abinda suka yi bayan an musu horo. Allah ta'ala yake ta yin wa'azi gare su, gama wanda suke tare da su, gama mu da muke karanta Qur'ani a yau da wanda ma za su zo a bayan mu, ya yazukumullahu an ta'udu li misli abadan, ina yi maku wa'azi kada ku koma ga irin wannan mummunan dabi'a har abadan. Abadan din na Larabci, ina ga aro aka yi Hausawa ma ke cewa abadan, har abadan kar ka koma. Sahabban da basu yi ba ma ana jan kunnuwansu cewa irin wannan abin ba a yin sa, tunda sun samu sun tsallake su ba sa ciki. In kuntum mu'minina, idan mutum mu'mini ne ba zai wannan ba. To yawan ka samu wani yana zagin Aisha radhiyallahu anha, me zai kasance? Ba mu'mini ne ba, nassin Qur'ani ba takala bane ko tsokara. Kar ku koma ga wannan shani har abada. In kuntum mu'minina, idan ku mu'mini ne, to idan sun koma ba wanda suka yi abin kaga ba mu'mini bane. Idan wanda ba sa wajen suka koma suka sa kansu ba, su kan ma rashin mu'minancin su ma ya ma tabbata. Allah ya sauke. يعظكم الله, Allah the Most High wants you and ta'udu limithlihi, against returning to this type of slanderous statement against personalities like Aisha abadan, ever. He wants you against returning to it ever, forever. Do not ever go back to this type of statement. Those of them who were involved and they were punished according to the Islamic injunction, Allah the Most High warned them, they should never return to this type of a criminal offense. In kuntum mu'minin, if at all, if you are believers, meaning those who witnessed the time when that statement was made, they were alive and they were party to it, they should not return if they were believers. This was the warning made by Allah subhanahu wa ta'ala. Then whoever returns, even among them who were alive then he was not among the believers. What more of somebody living this time around how many years ago, and then he is still referring to that statement, believing that yes, it has happened, as Abdullah bin Ubay bin Salul accused Aisha radiallahu anha. So this one is a clear confirmation that that person is something else, but not a mu'min, not a believer. He must follow his leader in hypocrisy, that is Abdullah bin Ubay bin Salul. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. الله تبارك وتعالى يشي ويبين الله لكم الآيات. الله ينا بينا مكو آيوينسا بآيات ديبا جمعي آيات أولا بياني أكوي أبن لورا أكوي وأزي ببا نتشي وكذا متنية دا
ya wato ainihin kirkiri kariya musamman abin da ya shafi mutuncin wani ko wata ya dinga yadawa. Allah yana bayyana mana wa'annan ayoyin. Wallahi shi Allah ta'ala alimun Allah masani ne, hakimun Allah mai hikima ne a dukkan abin da yayi. Kaga sanadiyan wannan barna da suka yi sai ya zamanto Allah ta'ala yana karantar da mu dabi'u na tsare mutuncin ƴan uwan mu musulmai, musamman iyaye mu mata, na kawai a dube su a ce sun yi kaza saboda zato. Allah ta'ala ya hana wannan. A cikin wannan hukuncin da Allah ta'ala ya yi akwai ilimi babba a cikin sa, sa'annan akwai kariya da hikima babba a cikin sa. Na'am. Wa yubayyinu Allahu lakum al-ayat. Allah the Most High explains his verses, his signs clearly to you so that you can understand and carry out commands and stay away from evils, especially against accusers, test women like the caliber of Aisha radiallahu anha. Wallahu alim al-hakim. Allah is all-knowing and wise. إِنَّ الَّذِينَ يُحِبُّونَ أَن تَشِيعَ الْفَاحِشَةُ فِي الَّذِينَ آمَنُوا لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. نعم أتم القرآن يا كوي كما من يمني تناني ما كوي إذن كي كزونا كنا تنانين alfasha ta shafi wani. Allah ya sa a kama wani da zina, Allah ya sa a kama wanci da zina, tunanin ma kawai idan kai, Allah ta'ala ya ce sai mu maka azaba a duniya kuma mun ga dama mu hada maka da lahira. Wato ana son ka saitin tunaninka akan dan uwanka musulmi da alkhairi ba da sharri ba, tunanin ma ka dinga yi cewa ya ma faru shi ma zunubi ne. Kaga kenan ma waɗanda yanzu suke tunanin kaga suna cikin wannan ayar, tunda ba a yadda ba, Allah bai yadda ba, tunanin ma ba a yadda kai shi ba. Kar ka ga mutum kawai yana wucewa dan yana da motar sa mai kyau, dan ya bi ta zon sis da dare, kace kaga su ne waɗanda suke daukan mata, waɗanda suke son alfasha. Damin da an ce alfasha a shari'a wato ana dan boye ne abin da ya shafi zina, galibi barna ne, laifi ne babba, amma galibi a nassin Qur'ani idan ya zo yana bayani ne akan abin da ya shafi wato ainihin zina. Saboda zina ba kalma ce mai daɗi ba na faɗi, mummunan kalma ce. To shi yasa Allah ta'ala ce lalle waɗanda suke son antashi alfahisha, suke son wato ainihin alfasha ta yaɗu ta yi yawa a cikin wato ainihin filladhina amanu, a cikin waɗanda suke da imani, su fatan su kenan. A ce wance ta yi zina, a ce wane ya yi zina, su yada labarin zina da wanda suka sani da wanda ba sani ba, su yi ta yadawa. Allah ta'ala ya ce wa'annan lahum azabun alimun, wannan tunanin ma kadai kawai za mu yi musu azaba mai radadi. Kaga ashe kai yanzu in ka dauki yada labarin zina na waɗansu, to ka dan kuma kanka azaba mai radadi. Lahum azabun alimun, akwai azaba mai radadi a kansu fi duniya, in Allah ya ga dama tun a duniya. Aka ga waɗansu yadda aka azabta su tun a duniya saboda shishigi da wuce iyaka a irin tafarkinsu na zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ita Aisha radhiyallahu anha. In Allah ya ga dama tun anan sai wa mutum azaba fi duniya wal akhirah, sannan a lahira ma ya hada mutum. Kuma dan mutum yana yi ba amar azaba a duniya ba, wannan ba yana nufin cewa an bar shi ne ba. Wasu a duniyan za a masu ko sa tuba su daina, kaga an huta. Wasu kuma za a musu a duniyan, za a musu a lahira. Wasu kuma Allah yana iya barin su sai a lahira ya tattara musu. Wani riba ka ci dan kawai kaga wani ka ce mazinaci ne ko mazinaciya ce, me ka samu na daɗi? Ai goma ɓarawo wanda ya sata, ya mori dukiyar da ya sata ta yi, goma wanda ya zina ta yi lokacin da ya zina ya dan ji daɗi na minti ɗaya ko rabin minti, kai me ka samu? Idan ka auna wanda ya ce wani ya zina, me ya samu? Da babban hatsari yana tare da kai. Allah ta'ala ce suna da azaba alimun mai radadi fi duniya, a duniya da kuma lahira. Shi yasa zaka samu masu wannan aqidan sai ga mutum yana saran kansa da takobi, jini na fitowa,
na san wadansu mu za su gani a tashoshi na duniya tunda yanzu duniyar ta zama to kokon kwariya kama kawai guda saboda akidar ta ta maida duniya kokon kwariya guda a kurkusa zaka dinga ganin su a tashoshin su masu wannan akidar na zagin sahabbai musamman Aisha da babanta da Umar radiyallahu anhu zaga suna daukan wukake suna kikkita jikin su jini yana zuba a kasa yana cikin abin da Allah ta'ala ce tun a duniya zai musu azaba in ba haka ba babu wani addini ba wani kungiya da zaka shiga ka dauki wuka ka soka ma kanka jini ya fito babu shi amma tabbacin wannan ayan cewa tun a duniya za mu ma irin waɗanda suke zargin wato masu mutunci suke tuhumar su za mu musu azaba a duniya sai suke wa kawunan su azaban da kawunan su domin nassin Qur'ani ya tabbata Allah ta'ala ce wallahu shi Allah ya alamu yana da sani wa antum la ta'lamuna ku ba ku da sani duk abinda ka sani dan kankani ne wa ma utitu minal ilmi illa qalila ba ba kowani irin fanni na ilmi ba sai kadan kamar ana cewa ne ku har in kun ma binciko cewa wance ta yi zina to Allah ya fi ku sani ku bar wa Allah mana in sanin ne idan ka yalwa ta tafsirin akan dukkan fage na ilmi zaka samu wanda aka ba mu ilmin ba bashi komai ba sai kadan shi sa Allah ta'ala yace wallahu ya'lamu Allah shine ya sani wa antum la ta'lamuna ba wai a ba ku san komai bane a idan aka auna ilmin ku da ilmin Allah ku ba a wata matsaya kuke ba komai sai ka samu an ce wani professor ne consultant babban likita na ido sai ga shi ma idon nashi tana ciwo sai ma shi ma sai ya je ga wani consultant din cikin ogannansa na ido to fa shi wanda za a je a samu shi ma ba wai kera idan yake ba a gyaran idan yake idan ta samu matsala ko ba gane ba kuma shi ma akwai idan da zai iya gyarawa ko da ba ta gyaruwa da an kawo shi dan shekara 90 sai ce a to ai wannan ai kuma kun san wannan idan sai dai a lallaba bai iya maida ta yadda take ga wanda ya halitto ta tun farkonta sai kaji ana ta kurari ana cewa ai wane in dai kunne ne to da ka je Germany ka same shi to ga lambar sa zan taimake ka da shi in dai kunne ne to an gama ba ya kera kunne fa gyaran kunnen kawai ke amma har ya zama wani abin a dinga alfahari da shi a duniya to ina ga wanda ya kero kunnuwan gabaki ɗaya na duniya na mutane wanda shi ba ma tsayawa yayi ba cewa yake kun sai abun ya kasance to kai wani ilimi kake da shi kake rigima da ilimin ka na kunne ko ilimin ka na Qur'ani ko ilimin ka na hadisi ko ilimin ka na likita ko ilimin ka na soje babu wani ilimi da kake da shi face abin da Allah ya dan tsakura maka to su wayannan kan ma jahilai ne ba ma ilimin abun ma da suke tuhuma ba na ilimi bane bai ma tabbata ba Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ilimi mai amfani. Na'am. Allah continues to exonerate Aisha. He says inna alladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishah. Certainly those who like that immorality should spread to alladhina amanu among the believers lahum 'adhabun 'alimun. They have painful punishment fi dunya in this world والآخرتي and in the hereafter. Whenever you hear fahisha, it refers to zina, immorality of zina and other forms of immorality. So whosoever feels happy to see that immorality spreads among the believers, or he feels happy that someone commits an evil and then he continues to broadcast, then he is happy that to see immoral things are spreading among the believers. Instead of him to play a role of minimizing or doing away, clearing them away, but no, he only play a role in spreading and broadcasting evil among the believers. Therefore, if you go about telling that so-so-so person has committed zina, what have you benefited from it? The person who committed zina have at least benefited, even if it is for some few minutes. Ramadan.
dukkan nau'in aminci a bar wa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tsar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan damfara damfaran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka-tsaki ko ko na ƙasa karbar hayar gida ofishi ko shago ko ko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zumburburki daidai na properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da sauƙawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen da ke karshen kulawar Nawa Properties Limited sun hada da Nawa Properties Developed Site dake Kado District babban birnin tarayyar Najeriya Abuja sa'annan New Complex dake area Chin Abuja SHM Complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarinfa dake garin Abuja New Water Complex Jabi Abuja sai Concept Plaza dake Gwarinfa Abuja sa'annan Nawa Industrial Complex dake area shi ma a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja sai Residential Apartment dake Jabi Abuja Najeriya sai MKK Plaza dake Goda Abuja Najeriya da dai sauran su ta bangaren waye mai Tama Districts Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza dake kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zone 3 Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708888688 ana iya samun mu akan 0805255999 ko ko akan 0803565699 Nawa Properties Limited barin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Hazi Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited